Taraliya, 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 Taraliya. Neman hanya to dai ya shiga taitayinsa, ya shiga cikin kularsa, ki ci gaba da ja mai kunne ya kiyaye ta. Mai neman halaka ka, Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba hama, Allah ya kyauta. Ai na ce bari in je in jajanta in duba jikin nashi, ashe dan arziki ya ma fice. To Allah ya kiyaye gaba. amin. Allah dai shirya mana kawai. Lafiya ko bashi ko kuma tara za ki zo kawai ki sha gabana Dan Allah Salele ka tsaya ka saurari abin da zan gaya maka. bana da wannan lokacin yanzu. Ka taimaka min ka ceci rayuwata ka saurare ni. Ba shi da amfani sauraron maganar ki, ko da kin faɗa ma ba za ta yi amfani ba. Ni ko ba za ka ta maka amfani ba. In dai har za ka tsaya ka saurare ni dan Allah, to ni bukata ta biya. Salele. Kai ka Kamara shi. kamara ni. Kika mara? An mare ka din. Akan me za ka mara min Salele na? Saboda ya mare ki, Isa na mare. To ina ruwanka? A matsayinka nawa za ka mari masoyina? Kuma waye ya saka? Ina. Na ce ka fita daga rayuwa ta kaɓi ko? To shikenan. Ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka. Ka tafi na ce. Mugu a zalimi. Ka ɓata wa masoyi na rai, ka ji daɗi hankalinka ya kwanta. Allah ya isa. Wato malam kalla Hausawa suka ce mai shawara aikinsa baya ɓaci. Haka yake. Asirinsa ne baya ruwa Sosai. wace shawara za ka bani akan yarinyar nan Beto da Salele? Ai wato Beto tsakanin ita da wannan yaron Kabiru abin dole ne sai ka tsaya tsayin daka da ƙawahunanka ka dage akan kaga cewa ka raba su kai musu farraku tsakanin ita da shi. Wato malam kalla ka san ni abin da yake bani mamaki? Wallahi yaron nan Salele inda ka san yayi wa Beto kamar iya mata asiri. Kaga dai ga yaro dan arziki, dan mutunci, dan manya wanda kowa ya san shi, ya san asalinsa. Kwarai kuwa. Amma yarinyar nan Tanimu yana santa, amma ta kau da kai, ba ta ki bashi fuska, ta ki kallon sama a matsayin masoyi, bare su tattauna akan maganar soyayya nan a ni abin mamaki yake bani wallahi. To ai malam Kabiru hankalin Beto baya kan shi wannan Sali. Ai shi Tanimu hankalinta yana kan shi wannan yaron Sali, saboda shi wannan yaron in dai magana ce mace za ta tsaya saurare shi. Wallahi inda ka san Allah ya mai wata baiwa ta haddace ƙarya da kuma kalmomi masu ɗaure jijiyar jiki. Malam kalla. Za mu yi wata kar hanci in Allah ya yarda. Allah ya taimaka. Insha Allah. Allah ya taimaka. Kuma ba za a rena tafiyar kunkuru ba, matuƙar rana ba ta faɗi ba. Insha Allah. Duk inda jirgin sama ya je kunkurun ma zai je. A dil. Ƙwarai kuwa. Ba yau da gobe ce? Za mu tattauna wannan magana da mahaifiyarta. To masha Allah. Na gode. To na dalla. Na gode. Madalla. Na gode. To na gode. wallahi tallahi mai gida ka ji abin da yake akwai in ka ga dukan da dai wa yarinyar nan a gidan nan sai kai mamaki. Abin haushin ma kwata-kwata yaron nan baya santa, ta nace mishi sai ka ce mayya. Wani ƙarin bakin ciki kuwa cin zarafin da kakansa take wa mutane, sai ka ce shi kadai ne dan autan maza. Shi kuma gashi ba wani kyau ba, sai tarin muni.
Binta, yaron nan da Allah ya sa ba ɗan garin nan ba ne, ba mu san asalinsa ba, iyayensa ba 'yan nan ƙasa ba ne. To sai mu ce ina ga wasu wani ƙabilu ne daga ƙetaren kudin nan, munanan mutanen nan daga can yazo. Yanzu ki duba irin san da yaron nan mati yake wa yarinyar nan. Yanzu da Allah ya sa ta bashi fuska, ta bashi goyon baya, da yanzu ba an musu beko ba. Kuma wallahi malam kar ka ga irin dukan da na mata ɗazu a cikin gidan nan. Amma tana fita sai aka zo aka ce da ni ga ta can suna tare da shi a gangaren layi. Baitan? Ƙwarai kuwa Rabiya ce ta gansu da gudu su ta gaya min. Kada ki damu. In ta san wata, ai ba ta san wata ba. Gaskiya ne. Maganin biri, karama guzawa. Shi kenan. Ga akwai inda za mu je da ki. To. Garin su mai daɗi ne. Sai a ci ga abin ta kasa. A'a, ai matsafa ne na gaske. Idan addu'ar ta ki. Sai a koma tsafi ma. Shi kenan. Yi. A. Kenan ma magana da ta ƙare. Can banza. Taraliya tambaye shi ba. Wani ko sai ina wallahi fita min daga gida, fita min daga gida. Wallahi ba nan fita mai. Wallahi zaka ni ma ai sosai ina. Ka fita min daga gida. Ina salamati amana ce cin amana ta ina. Kamar yaya amana ka ici, kai mun magana dalla dalla yanda zan gane domin ni ban fahimce ka ba yanzu. Ina budurwa ta yan kwace min ina. Budurwa ka din banza, budurwa ka din wofi, budurwa da baya sauraron ta, baya kuma san ta, baya kaunar ta. Me zai da ita? Inna gaba ɗaya ta daina sona a kansa ma irin wulakancin da ba ta min inna. Isa yau na ɗau mataki a kansa ko ni ko shi ko na mutu ko ya mutu inna. Wace yarinya ce to ya ƙwace baka? Inna bai ta mana. Bai tan banza bai tan wofi bai tan da baya son ta baya son me santa. Ina ruwan buri da gada me ya haɗa salele da bai tau? Ina ruwansa da ita mutum ce ko aljan? To bari in gaya maka ko da minti ɗaya salele bai taɓa cewa ina son baito ba bai tan ɗin banza bai tan wofi. Dan haka ina gaya maka ka fitan min daga gida in baka fita ba wallahi zan je in samu mahaifiyarka ai ta san ni ta san halina. In ita ta ɗaure maka gindi ka zo ka yi min cin mutunci to sai na je ita ma ne mata cin mutunci. Shikenan mu yi kan ba bashi. Ka fita ka bani waje ko in maka abin da baka taɓa zato ba. Ka fita za ka fita ko kuma sai na sauke maka wannan icen a kanka. Za ka fito ne? Za mu haɗu in kere na yawo zabo na yawo za su haɗu ne ɗan mura uban nan inna wallahi inna kai inna. Ƙarya ne wallahi ƙarya kake ɗan iska ƙarya kake ɗan iska ƙarya kake ɗan iska ƙarya kake ɗan iska ƙarya. Me wannan kai kuma? Taraliya, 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 Taraliya.